yayin da Hajiya Khadija take kwance cikin jini bata san ina kanta yake ba, sai ga wani bawan Allah mai suna Malam Audu ya dawo daga gona yana tafiyarsa. Malam Audu mazaunin wani ƙauye ne da yake kusa da wajen. Ya tsinci Hajiya Khadija yayin da ya ganta kusan numfashinta ya kusa ƙarewa. A nan Malam Audu ya ɗauke ta ya kai ta gidansa, yayin da matarsa ce ta ringa bata kulawa take mata komai da komai a ɓangaren jinya da wasu itatuwa na maganin gargajiya. Haka suka yi ta kula da ita suna jinyarta har na tsawon watanni 4. Hajiya Khadija ta manta komai sakamakon kanta ya bugu a lokacin da aka yi wannan haɗarin. Batuniyar kirki mai son mutane yau gashi ta tsinci kanta a cikin wani matalaucin ƙauye, tana rayuwa ba tare da ta san ko ita wace ce ba. A can birni kuwa Zuwaira tare da Hali sun riga sun sanar da rasuwar Hajiya Khadija. Suka haɗa baki da wasu miyagun lauyoyi suka nuna wa ahalin Hajiya Khadija wasu takardu na bogi waɗanda suke nuna cewa Hajiya Khadija ta taɓa hannu ta bar musu dukkanin abin da ta mallaka. Suka koma babban gidanta suka fara facaka da kuɗi. Suna korar dukkanin wasu ma'aikatan da suka san gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa. Sun manta da cewa haƙin wani baya taɓa zama na wani, alhaki kwikwiyo ne mai shi yakan biya. Dukkanin abin da ka shuka shi za ka girba. Wata rana Hajiya Khadija suna tafiya yayin zuwa gona sai ta zame ta faɗi. Sakamakon wannan faɗuwar da ta yi sai kanta ya daku da ƙasa. Hakan ya sa tunaninta ya dawo raɗau, ta gane dukkanin abin da yake faruwa. Suka kwashe dukkanin labarin abin da ya faru da ita suka bata, har zuwa a inda suka ɗauko ta kama zuwa dukkanin jinyarta. Hajiya Khadija cikin kuka da godiya ga Allah tare da miƙa godiya ga Malam Audu ta samu hanyar komawa birni. Mu haɗu a kashi na 3 domin jin yadda wannan labari ya kaya. A yi following, a yi liking, a yi sharing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.